Ni da ke zan alfahari Shuwa Arab yar Maiduguri MP Production. Umar dan zaki ne UMT Record. ke din ce ta daban zumar so ɗauki kiban yan mata kin yi daban soyayya ta kiban randan zanyo shagali kyakkyawa yar asali mai kyau ga dan kwali sannan ta sato zali soyayyar kiki ban tun da kin sha ban akan ki zan iya sa bambarin ki sam tauraruwa ta kin fi su zanabi ki kamar